Sabon rikici ya barke a cikin shirin Labarina tsakanin Jamila da Maryam. Daga jiya komai ya rikice, ba sauran zaman lafiya, za a fara rayuwar ko a mutu a cikin shirin Labarina. Kamar yadda kuka sani da Jamila ta zubawa mai nasara ruwan allura, wato ruwan da zai samar matsala ko ya mutu a cikin drip ɗinsa na asibiti. Lokacin da Jamila ta zo ta zuba masa, ba ta yi tunanin ko ana ganin ta ba ko ba a ganin ta. Ita kawai tana hangen wannan kuɗaɗen da za a bata, wato dalolin nan. Jamila, kamar da kuka sani da lokacin da aka fara bata kafin alƙalami, a lokacin da za ta fara yin wannan aikin, ta nuna cewar ba za ta karɓa ba saboda ba ta so a gane ta. Kuma wannan abin da ta nuna ba ta so a gane ta, gani ta yi a lokacin da mijinta yake ce mata tunda ta fara wannan abin ba ta da zaman lafiya, wani hargutsi take yi, inda ta buɗe baki take cewa mijin nata, yanzu duk abin da nake yi a cikin gidan nan kana sane kenan. A lokacin da hankalinta ya fara tashi, inda ta kasa karɓar wannan kuɗin da aka fara bata kafin alƙalami, saboda kare gani take tunanin zai gane daga inda ta samu. Kuma har yanzu bata saki jiki da cewar ba mai nasara bane ya aikata wannan abin, domin ya gane cewar ko ta canja halinta. Kamar da kuka sani da Maryam har yanzu bata sani ba, ta zuba mara wato mijin nata mai nasara guba a cikin drip ɗinsa na ruwa, tunda saboda lokacin ta fita, wato wannan likitan ya kira ta cikin ofishinsa domin ya mata nasiha game da abubuwan da take mara. Jamilan dai ita ma bata yi tunanin kan cewar wato a cikin wannan asibiti ana amfani da CCTV kyamara ko wani abu na tsaron mutane ba. Kawai dai ta kafa kanta, wato kai tsaye ta yi abin da ya kamata ne, bata yi zaton kan cewar ana ganin ta ba. Sai dai wannan asibiti ana fama da wato kyamarorin tsaro irin CCTV kyamara, kamar a irin da bangaren manya-manya suke zaune, wato masu jinya. Idan wannan ne farkon ziyartar wannan tasha ta mai albarka, kar ku manta kuma na subscribe, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta nan ne kadai za mu rika sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu a wannan tasha ta mai albarka ta Hausa Best 24 TV. Kamar yadda kuka sani dai, mai nasara shi har yanzu bai san me yake faruwa ba. Ya kulla ransa ne da soyayyar wato Maryam, inda yake tunanin Maryam ta gyara halinta kuma ta dawo ga san shi kamar yadda take san shi da, inda ita ma ta dau alwashi ta ci wato ta ci alwashin cewar za ta kula da shi kamar yadda yake bukata, kuma za ta kula da shi kamar yadda Zainab matar shi marigayiya ta kula da shi. Bisa wato abubuwan da take ga mai nasarar yana yi a kanta ya wuce tunanin mai tunani, yana kaunarta sosai. Kamar da kuka sani dai, kuma Maryam ta fara bin umarnin mahaifiyarta ne, duba da yadda ranta yake ɓaci game da abubuwan da take masa. A nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon na wato labarin Maryam. Mun gode.